Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Sai ma baqiyatullahi fi ardi arwahuna lahu fida. In uridu illa al-islah mastada'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib rabbi zidni ilma. Wa ba'da yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar wanda yan uwa suka samu sanarwa kuma suka karba kira, wanda kuma insha Allah ta'ala muna bisa ga haka duk lokacin da muka ji wani abu dangane da jagora game da neman yanci ne, to insha Allah ta'ala haka muke fata yan uwa ko cikin dare ko wata sahiya ko wata rana ya zamanto cewa mun bulla kawai akan titi bisa ga abin da muka ji, saboda yancin jagoran mu yancin muna, rashin lahiyar jagoran mu rashin lahiyar dukkanin muna. Wannan hadisi ya tabbatar da haka kuma aya ta tabbatar da haka, kuma lokaci guda ba za mu taɓa bari ya zamanto cewa mun lamunce ma gwamnatin Buhari ne ci gaba da rikon jagoran mu kyale shi ba. Dama duk ɗan da ya ce uwa tai ba ta kwana, to shi ma bai kamata ya kwana ba. Saboda haka gwamnatin Buhari kamar wadda muka rake ta da Allah ne da la'anta a shekara 4 da ta gabata, yanzu kuma wadda ta sake dawowa, haka kuma za mu rake ta. Dama yanzu fim ɗin ƙarshe na aka gwadi, don dama komi nisan jiwa ƙasa ta yi. Wannan hituwa tamu tana da alaƙa da yanayi da muka samu labari da yake an zo ziyarar jagoranmu wannan asabar da ta wuce, gobe sati guda. Kuma alhamdulillah waɗanda suka zo ziyara sun ga halin da su malam suke ciki, kuma malam da kai ne da baki ne mai albarka ya ƙara faɗin harbe-harbe da jahiliya suka yi mai da zimman ma su kashe shi, amma dai ta Allah ba ta su ba, da ma yunkurin da yanzu haka suke ciki na sami shi guba ga abinci, musamman ma wanda sun kai baya na apple. Duk mun gani, waɗanda suka karanta ziyara sun gani, ba ko sau guda ba sun samu guba ga apple da sunan ca in ya ci iyaka sai mu ji labari daban. Kuma yanzu a duniya ma abin da ya ƙara motsashe mu, yan uwa suna saurare kuma suna gani shugaban ƙasar Misira abinda an manufar jahiliya da kansu ya zama ƙarshe sun kashe shi bayan sun rike shi, tare da takurawa da hana mai yanci ne na ganin likita, wanda duk duniya in an ka kama mutum ga ka'ida in dai ba tsabar zalunci ba, to ana bari ne ya zama yana da alaka da likitoci ne waɗanda za a tabbatar san mai da lahiya dai. Amma shugaban ƙasar Misira haka ta faru gaban idon al'umma, an zo kotu da shi minti 20 cikin kotu yana ba kotu bayani, ya yanke jiki ya kwaci. Kuma shikenan labarin ya zan shikenan, inda za ka lura da cewa kamar sun yi amfani da guba, ba su koyar da suka ba da gawa ta ba, gwamnatanci suka yi turbuɗan. To iri guda ga jagoranmu ba su yadda. Kusan 25 ga watan April shi an lokacin farko bayan shekara 3 da wani abu da suka yadda likitoci suka ga mallam, waɗanda dai aka amintu daga ƙasar waje. Kuma daga 25 ga Julai, yau muna kusan 22 na ga watan 6, kaga ga watan 5 ya gita, 23 na kudu da ɗai ko ga watan 5 ya gita har ya ƙare, ga kuma watan 6 yau ya kai 21. Amma abinda likitoci suka rubuce suka sa stamp ɗinsu a gaugauta, yana da buƙatar ganin ƙwararru, in ba haka ba zai rasa ijiya dai, in ba haka ba zai rasa kafa, zai rasa. Sun yi waɗin cirutoci daban-daban, kuma lahiya lauhu mallamin mu yake. Abinda jahiliyar Buhari ta aika gida aka yi mai, su suka samu sheshe waɗan gawa. Wannan ya kamata mu sa shi cikin tunaninmu. Mallan na lahiya lau, cikin ikon Allah ta'ala suka same shi gida, suka yi mai halbi na ƙin ƙarawa, suka kashe iyalai ne gaba gare, bisa ga jikin gawa iyalai ne aka ja shi giriri an ka hita da shi. Yanzu cikin ƙasar ga Najeriya muna ganin cewa da a ƙaddarta malam bai mana tsari ya zan mun sha karatu daga gare shi da wanda ya kamata mu kasance, ya kamata ya zuwa yanzu ya zan ba mu ya mutsa Najeriya ba. Jiya muka gamu da wani security a asibiti, sai ya ce mai ai shi bai Sokoto da daɗewa, don haka gaiso shahid malam Kasimu ta ya kaso yi min. Bayan mun gaisa sai ni ce mai to
wai sai ce da haka malla Allah nace a haka dai kun kai ba haka wai a ce don wai sun gama da kai wasu su ce haka Allah ya kaddara kasan su ga tauhidin su na sunna wai komi an kai ko da giya ka sha ko ka runce ido dai ka rungume matan mutane wasu sai su ce Allah na ya kaddara to sai nace mai a'a haka dai kun kai emin ne an kai cikin muzahara an ka harbe shi sai ya ce wala kallalle ba a kyauta ba nace yanzu da kana ganin da kaddarta ba irin almajiran malam da tsarin mu da muke ciki ba sai mu kama can tafi ba da ku da yan sanda sai ce wallahi kan abin dai ba a kyauta ba to kaga dukkanin su sun shaida sun sani saboda haka ba mu ci gaba da sa ido muna kallon abin da malam yake ciki sannan ana zuwa ziyara muna jin ƙarin gurɓacewar yanayin rashin ganin likita dinai sannan dukkanin mu duka almajirai ne a ce ko mu ci gaba da yin zama shi don shi na muka ta ƙara nanata musu rayuwar mu sata ga rayuwar jagoranmu sannan kuma lokaci guda ba za mu ci gaba da sa ido ko mu ci gaba da muzaharori ɗaya ba ya zama mun kyale kun ci gaba da riƙewa har haƙar ku ta cimma ruwa kada ku taɓa mahulkin cewa za ku cimma abin da kuka so ga mallan sannan kuma ƙasar ga mu lamunce muku zamanta lahiya wannan bai ma yiwuwa don shi ban son ma da baki na in waɗi in ce wai in kun kai ma mallan wani abu sai ya zama mu rama to ba mu ma tsayawa ya zan sai wai wani abu ya faru sannan za mu kuka sannan mu rama wallahi yanzu da muka jin halin lahiya ta yana caccanzawa to tun yanzu tun gaban ido ne muna son Allah shi shaide mu kuma muna fata al'umman ma ƙasa ta shaide mu abinda za mu yi in kun ka ci gaba da riƙe mallan da irin wanga yanayi din to wallahi sai dai ya zama to lahira ta ɗau baki kuma sai dai Allah dama abin da ya hukumto nan dukkanin mu wallahi mun isa mutuwa don gaba gare mu aka haihuwar jariri uwa bata ko juyo ta ganai ba shi jariri ya mutu ita ta mutu ballantana mu ala akalla nan da ka gana wallahi na ci layya ta 50 to duk wanda wallahi ya shigo duniya ga kai shekara 50 alhamdulillah dama ba wani abu kowane baraza ba wani abu a kurin mu da duniya irin mu suka saboda malaka saboda haka muna ƙara nana ta ma gwamnatin bara abin da ya samu muka yi moci mala ya ce ka a karaya ka a dakusa a ci gaba da muzaharori haka sakon shekaran jiya da malla ya kawo muna muzaharorin ma cikin sakon da na ga wani ya kawo yace abin da ba a faɗa ba wanda mallan ya faɗi shekaran jiya yace mallan ya ce akwai hikimar yin muzaharorin saboda suna sanar da al'umma cewa da al'umma za su ce wai wasu komi an kai ƙasa ga babu masu iya yin moti ko bore to mutane za su ce hissamin da mutum guda wato za su ce ba dai da yan uwa ba ya ce da za su ce kuma kasan maganin mallaki ya ce kuma da za su ce a'a ai ɗaya an ɗauku bindiga ana sa kowa ya yi shu babu wanda a ƙasar ga zai motsa in ya ga bindiga ya ce to unwanin muzaharorinmu za su karyata al'umma cewa ko bindiga an ka ɗauko wallaha ba bindiga ba wallaha ko uwar Buhari ta ɗauko bindiga ta ito to ba mu barin muzahara to alhamdulillah malla ya ƙara azamu bisa ga hanya saboda haka abin da yasa kaga muna yi ga jihohi sannan mu tai malam dama ya tabbatar suwa kada a yadda a bar Abuja duk inda sun ka kai shi dama akwai Allah don cikin filan ɗinsu yanzu na next level su ɗauke shi su kai shi wani wuri to ya ce duk inda sun a kai shi ka a bar Abuja don dama jagoran mu Allah ya sa mai fikira da nazari ta inda zandun Najeriya babu mai tunani kamata don da akwai mai tunani kamata da an yi tunanin yin gwagwarmayar musulunci don haka muka ce duk Najeriya babu mai ilimi kamar mallam babu mai tunani kamata don mai ilimi wanda an ka fara ji da gare shi to babu wanda ya fara gwagwarmaya gaba ɗaya waɗanda suka fara su Shehu Usman na son rasu yanzu sai malam Zazzaki kuma ga ta kai shekara 40 to ciki iko Allah maɗaukin sarki malam ya ce kada a yadda a bar garin Abuja don nan notun su yake dama cikin abin da an ka ce ba a faɗi ba akwai wanga ya ce sun ɗauko shi na sun kawo Kaduna daga baya bayan sun kawo Kaduna suka ga kuma suna son a mai da moci da Zaria da Kaduna suka ga kuma an kiyase sun ka ga inda ma ba su ɗauko shi sun ka kai shi Abuja tun farko malla ya ce to sun riga sun yi kuskure ko mun riga mun gane malla ya ce duk abin da aka yi a nan Kaduna daga Abuja ake ba su umarni ka a bari in ga likita daga Abuja na ai da mun ka tai mun ka balle gate don ubansu ba su bari an ka ga mallan ba Abuja ta ba da umarni don haka mun riga mun gano inda kan ciyat yake
don haka duk abin da kun kai mu mallan to ni ban ma ramawa gare ka ga ubanka da kakanka na karamawa shi a can Abuja insha Allah. Saboda haka yan kwasu zama cikin shiri, muna nan babu wani gudu babu ja da baya insha Allah. Abubuwan ga guda biyu da Allah ya tabbatar suwa fa hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Babu abin da azalmai ka dafo gare mu sai ɗaya daga cikin Allah ma ya ce duk masu kyau na. Abubuwa masu kyau guda biyu, imman nasar wa imman shahada. Ko dai mu samu nasara al'amarin ya tabbata ku yi kunya, ko kuma mu samu shahada duk nasarori na gare mu. Saboda haka muna fata 'yan kwasu zan cikin shiri da Abuja da nan mu ma dan sa garan mu cewa mu muna ganin dole na a kawo ƙarshe ya zama mallan ya ce zuwa ga fidan lahiya ta in dai ana son Najeriya ta gaba. In ba haka ba akwai abubuwan da mu muka yi, akwai waɗanda wanda ya himu wanda alƙalai shi a Allah yana nan yana yi. Don kaga daga shekarun da mun ka fara moci akan sakin mallan bala'in da Allah ya zubo musu yayi yawa kuma har yanzu ba a bari ba. Don haka ba mu barin muzahara ta Sokoto da ta Abuja da ta dukkanin garuruwa birnin Kebbi da ko'ina, ba mu barin moci akan mallan har sai Allah ya cika al'amari ne. Saboda haka insha Allah ta'ala muna godiya kuma muna fata Allah madaukin sarki wa da yan kwan suka zo lahiya Allah ya mai da kowa gida lahiya.